buƙatu. Zata nuna mana yacce za ka samu kuɗi ta hanyar invite. Farko dai bari mu shiga link ɗin kuga ya ake yin abu. Yawwa. Kun gani nan balance ina 0. Za ka iya siyan data. Alal misali ma ka siya kati. Ka siya kati irin mai yawa to za ka iya siyar musu da kati ta nan. Kana da data ma za ka iya siyar musu. Nan za ka yin withdraw nan kuma za ka yin inviting. Bara mu sa nan invite. Duk mutum ɗaya kaga kana da naira 350. Bari mu koma baya. Nan kuma in za ka siya data. Data tana da sauƙi sosai. Za ka siya data. Kaga in ka siya 5 gig 600 ne. In ka siya kuma 14 gig 1100 kunga kafin ya expire kwana 31. Kuma za su ƙara baka kyautan 10 gig. Wannan platform ɗin yayi kada ku bari ya wuce ku gaskiya. Gaskiya yayi sosai. Nan duk mutum da ka yi inviting duk mutum ɗaya za ka dinga ganin kuɗinka a nan gun. In kuna son ku fara na ajiye muku link ɗin ga wanda yake son ya yi register. Ko kati ne za ka iya siyar musu da kati da data hanyar invite ma za ka samu kuɗi. Ana dai samun kuɗi sosai. Dama ce kawai platform ɗin nan yazo ya tafi. Jama'a ga mai so ya gwada.